Idan yau ka fara kallon videos ɗinmu, muna maka maraba da zuwa wannan channel ɗin. Domin samun kyawawan videos ɗinmu, ku danna subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Ludayi ne zagin jikin duma, tabbaci ne ke kau da tantama. Naka dai shi ne naka karkaje nema, kan ka zama da a duniya akwai fama. Inda tarko sa'ar sana cikin firma, mai shiga kogi zai kamar jabar koma. Masu sanyi na jiki ba sa yi bori ba, mai shirin barci karfe wani ba nan ba. Bani san tauye haƙin wani ba nau ba, saki citta don bata yanayin kin ba. Duniya mai sumayin wanda bai zo ba, da na sauri da banka ba za ya wuce ma ba. Ina sako kura masu kinkiya sun kama, cikin dubu dai ba a cire biyar ko goma. Bana alfahari kar ku ce da ni nan kama, kar ku ce min dutsen fashin jama. Ba da ɗan dawaya uban duma, ni na san saboda yan maza shi ne jari. Ni da mata har gobe sai dai fatan alkai, masu turmi daka ke da shi kar daka, dan kade ba haka yare. Karkon jirke ba, ban ji zara ta kyale da ni ya zauna ba. Masu kaza ba sa jimirin ɗauko sanda, masu sassaka ba za su ga kwancen gamji ba. Masu turmi dai ba za su daka don gurbi ba, haka kura ba za ta mace dan nama ba. Indimi dai ko ya rufe ido ba, dariya dai ba so bace ba na gane. Ai kama dai da wani bai nufin wane, mai da alkhairi gun zaman sai daidai ne. Ba ta kwana wutar karafa na gane,